SK Production. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka kara ban sirrin bege. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka kara ban sirrin bege. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka kara ban sirrin bege. Da fari zan sa sarki rabba, ubangiji na sarki rabba, bani basira ya Allah na yoye bogun abban nana, da do salati ya Allah na wurin saman zan Allah na, Ali ya da sahabbansa dole ne in gaida su. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka kara ban sirrin bege. Da auliya wallahi masoya dole ne in gaida fanana, uwar gidan Aliyu masoyi, ƙaunar ku na sanya ta a raina, a duk wuya ba zan daina ba. Manzan Allah kai na fi ƙauna, a zuciya na kai na fi ƙauna, daɗe ni sirri abban nana. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege. In ta yaban ka zuciya na, da fara Allah kai ya zaɓa, a bar ni ma kai na zaɓa, a duk halitta ba ka da tamuka, waye ya san ka bare a kwatanta. Manzan Allah san ka nake, tsare ni sharri gatan bayi. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege. A ko ina kai ake yayi, tsakanin jerin manyan mawaka. Manzan Allah kana a raina, dan ni kai ne alƙiblana, da san ka kullum nake ta kwana, ya zana daina yaban ka masoyi. A ko ina kai ake ta yayi, ɗaya ni san ka na daina bulayi. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege. Dole banka da bashari, ga mu masoya gun maulidi, dukka a tare har cikin gari, mun ci ado muna ta kyalkyali, ga kowa na maka tambari, babu irin ka da bashari, a duk halitta na yi nazari, kai kadai ake watan bari. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege. A duniya walla babu kamar kai, da lahira sarkin jin kai, matsayin muzammilu ka kai, a zuciya ba kowa sai kai, ya rasula a dafan in kai, duniya an yi domin kai, lahira kuma kai ne shugaba, ya rasulallah. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege. Manzan Allah na, manzan Allah kai na fi ƙauna, ya baban Fadima da Zainaba ka daɗe ni sirrin wake. In taima manzona, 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 a duniya kai na zaɓa. Manzan Allah dan Abdullah, manzan Allah dan Abdullah, nisan ka nake nema ka ƙara ban sirrin bege.
babu